kaga ranar da duka wayan take ta fata. Gashi ne ma na saba in waƙe masu gata. Kin yi aure cikin gidan Musa kin yi rata. Ku furfuto don yi. Ku marmatso ku kyala mai zagiya. Ga wata nan kuma ga Zara mun gaske. Ga Amina da Musa sun tashi kundi take. Masu gasar gudu kuce sai su nemi falke. Ni kwana san daɗin miya kyanta ta ji wake. Amina hamadiyar kirki. Ki yi zaman ki a cikin ɗaki. Ya amarya dukan bukatun ki nemi Musa. Dan Ibrahim hamshaki bai da wasa. Ya amince ya ɗauki nauyin ki na wuyansa. Kun yi aure na so da ƙauna da makulasa. Zan baki wa ta shawara fariya. Ki haƙuri ki shuka alkairiya. Ki ladabi da mabiyayya gurin mijinki. Kula da tsafta sannan ki zamto gwana ta girki. Kada ki dinga tausaya mai ya samu sauki. Dan akasin cikin zama kar ki dau mataki. Ki tabbatar halin ki zai biki. Ki bi shi sau da kafa baraki. Musa yana son ki mu muna shaida babu ƙarya. Gunki ya zama ginshiki tun da ya fi baya. Lokaci ya yi shi kukumbar batun gidaya. Tun da halin ku duk iri ɗai ne karku soya. Jinjina ga Musa tauraro. An gugurin Amina da hero. Ga amadar Amina an baka kai rigewa. Mu ji daɗi dukan hawayen ta kai tarewa. Ku zama lauluma na sirrin ku rufewa. Ki amarya kayan mijina ki adanawa. Kin fito kamshi yana tashi. Kin ko abun gashi. Zo amarya ta ango gaishe ki na yi rana. In ki kai sake da mijina ki ba ruwana. Ji dare ake kashewa a nemi suna. Ga guri da ke da angon ki sai ku zauna. Yan uwan kudu suna murna. Zan kira wasu awage na. Ga iyaye na bazan sa suna ta murna. Wata ango hada Habiba ke na nuna. An daura auren ɗanki Musa kina ta murna. Hajja Fatiya Abuja da ke a gaisuwa ta. Ummi Baba das tana nan a gaisuwa ta. Hadiya Rabi gwagwa babba a gaisuwa ta. Anti Gudi dukkanin harke a gaisuwa ta. Mama Suwai Badas na sanya a gaisuwa ta. Ya duk ya fiki fito ke da gaisuwa ta. Hajiya Jummai Kano na mika gaisuwa ta. Hajiya Uwa da na sanya a gaisuwa ta. Hajiya Asaba Kano na mika gaisuwa ta. Hajiya Asaba Zaria kin ji gaisuwa ta. Da Hajiya Halima na sanya. Maman Abdul tana ta yin murna. Hajiya Falmata a waken gani na sanyo. Hajiya Mari farin ciki na gano ta tayowa. Hajiya Salma tana cikin baituka na aure. Maman Shamsi yana cikin baituka na aure. Maman Gangara na cikin baituka na aure. Maman Dada tana
cikin baituka na aure. Mai kudi zari yana saka baituka na aure. Da sis Amina mai riga na baituka na aure. Aminan badan masu zariya baituka na aure. Ga antilanta na da awakar da na ta aure. Na baba Asaba na baituka na aure. Zakiyan baba lawan na sanya biki na aure. Baba uwa tala da saka baituka na aure. Sadiya bega na sa cikin baituka na aure. Maman Abbas ta yi so tana murna an yi aure. Maman Amira tana ta yin murna kun yi aure. Maman Amrat tana ta murna biki na aure. To sai maza manyan iyaye ne, zana kira su kuji ko gane. Baban mango Haji Ibrahim na yaba mai. A wakara na biki da ɗanɗan shi yayi komai. Yayi murna yayi addu'a wacce yayi ta memai. Baba lawan yana cikin dangi. Profesa Adamu Abubakar na gwarzawa. Sawun iyaye can na hange shi na waya zo. Baba ba da masu na murna an yi aure. Baban Sallama yana ta yin murna an yi aure. Baba mai kuduma yana murna an yi aure. Baba Malam Jos yana murna an yi aure. Baba mai gama yana murna an yi aure. Baba Ballama yana murna an yi aure. Baba Dallami yana murna an yi aure. Baba Dalladi yana murna an yi aure. Baba Tata Jina gaye murna an yi aure. Baba Mintari yana murna an yi aure. Baba Dattijo yana murna an yi aure. Baba Balanzariya yana murna an yi aure. Alhaji Ahmad Mafara na ga ya zo. Ɗayir ofisa yana murna an yi aure. Ku bi ni yanzu zan kira antis. Anti Momi Kano tana murna na ga ta zo. Anti Tabadiya Jos tana murna na ga ta zo. Anti Jummai Jos tana murna na ga ta zo. Anti Momi Jos tana murna na ga ta zo. Anti Iyami na ga ta murna na ga ta zo. Anti Jeje Jos tana murna ga ta zo. Anti Hadiza Jos tana murna ga ta zo. Anti Jamilan Sani na murna na ga ta zo. Anti Zainab Baba ta murna na ga ta zo. Anti Aminan Sokoto ta murna na ga ta zo. Anti Hadizan Makama na murna na ga ta zo. Baba Jiya tana ta yin murna na ga ta zo. Momin Hajiya Fati na murna na ga ta zo. Saratun Baba Ahmadu na ga ta zo. Sadiyan Baba Ahmadu na ga ta zo. Anti Kumbo ta iso gun biki na aure. Ku farfato kanne a gun ango. Amina Mina tana ta murna biki na aure. Okasha na ga yayi yo murna an yi aure. Hajara tana ta yin murna an yi aure. Nisai ma tana ta yin murna an yi aure. Sumayya na ga tana ta yin murna an yi aure. Hajjaju ma tana ta yin murna an yi aure. Shi ma Salim yana ta yin murna an yi aure. Ga Sadiya tana ta yin murna an yi aure. Da Sariya farin ciki ta yi an yi aure. Autan mama ta sunan kikin biya
murna an yi aure. Isma'i yana ta yin murna an yi aure. Maryam din Hajja Fati ta yi murna an yi aure.